Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Ilhabib kashi na 53. Da kanshi ya gyara ta taso ta yi masa gardama amma kuma san babu karfi a jikinta. Ko dan yatsanta da kyar take daga shi. Hakan yasa tana ji tana gani ya taimaka mata, ya gyara mata jikinta, shi ma ya gyara nashi. Sai kuka take na tsabar takaicin abin da ya faru tsakaninta da Mustapha. Ita ga baki ɗaya ma ba ta da tunanin bashi kanta a iya zaman da za su yi da shi. Ba ta hango ranar da za ta mallaka masa kanta har su zama abu ɗaya da shi, sai gashi tun a ranar ya rusa duk wani alwashin da ta ɗauka. Ba za ta taɓa yafe masa ba don ya ci mutuncinta, kuma sai Allah ya saka mata. Dama ba tun yanzu ba ta san shi ɗin mugun jarababbe ne na bugawa a jarida. Allah sarki, wannan kenan. Rungume ta yi tsam a jikin shi, idanuwan shi alamshi, yana jin wani irin yanayi a kanta wanda bai taba jinsa ba. Ya yi matukar farin ciki, kuma a yanda ya same ta ba abin da ya taba lafiyarta. Cikin rashin ƙwarin jiki ta fara kokarin kwacewa daga rungumar da ya yi mata, cike da jin haushinsa. Yana bukatar ya ji dumin matarsa, hakan yasa ya tsorata ta da faɗin idan ta sake ta ƙara yi masa wani motsi to ta rubuta ta ajiye, sai ya yi mata fin abin da ya yi mata ɗazu. Tuni ta shiga taitayin ta jin abin da ya faɗa, wato kashe ta kawai yake so ya yi. Kawai kashe ta ya so ya yi. Yo, idan har ba neman rai ba, ai ta san idan ya yi wanda ya fi na ɗazu to sunanta matacciya, don ta tashi aiki. A yanzu ma bai san irin azabar da take ji a kasanta ba, domin jikinta ko ina ya ɗume ciwo, gaɓoɓinta sai zafi suke mata. Allah na gani ba ƙaramin azabtar da ita mutumin nan yayi ba. Lubtai a kirjinsa, tana jin yadda zuciyarsa ke bugawa kamar wanda yayi tsere. Allah sarki, ta ɓangaren Gashuwa kam Muhsin ne yayi masa rakiya bayan sallar isha'i zuwa gidan nashi. A motar Muhsin din a bakin gate ya tsaya, bai shiga ciki ba. Suka yo sallama ya tafi bayan ya bashi katuwar ledar da yayi masa siyayya a ciki. Hadiya yana zaune ta takure waje daya cikin lafayarta irin ta siya masak, sai kamshi take zubawa wanda ya riga ya zauna a jikinta tun gyaran da aka yi musu dinnan. Gaba daya a tsorace take, ganinta ita kadai kwal a cikin wannan uban gidan wanda aka kawata shi da abubuwan ado na more rayuwa. Ko ina ya dauki haske, ya ji kaya na alfarma masu muguwar tsada. Bata saba zaman kadaita ba, hakan yasa yau din take jinta duk wani iri. Kana ganin ta kasan a tsorace take. Jin alamar tafiya yasa gabanta ya fadi, ta ƙara curewa waje daya. Dama ga sanyin da bedroom din ya dauka ne air condition, tun dazu ta kasa tashi tsaye. A hankali ya murda handle din kofar kamar mai tsoron wani abu, ya shiga cikin bedroom din, bakinsa dauke da sallama. Kanta na a kasa ta amsa masa sallamar a hankali. Tsayayi bakin kofar, shi bai juyo ba, bai fita ba, bai kuma karasa inda take ba. Tun da ya shigo bedroom din gabanta yake faduwa, duk da kanta yana kasa ne amma sosai take jin idanuwan shi na yawo a kanta. Kamar yadda ta yi tunani kuwa kallanta yake sosai, farin ciki yana ratsa shi ta ko ta ina. Finally dai yau gashi ga hadiyansa karkashin inuwa ɗaya, gida ɗaya, ɗaki ɗaya. Baya fatan wani abu da zai gilma wanda zai raba su. Ita din bugun zuciyarsa ce wacce a duk lokacin da ta buga da santa da ƙaunarta take bugawa. Don haka ya kamata ya sauke duk wani jin kai da jin cewa shi wani ne, ya kula da matarsa, ya bata duk wata kulawa a yanzu. Hakkinta ga baki ɗaya da duk wani farin cikinta ya rataya a wuyansa ne. Fatan shi dai Allah ya bashi ikon kula da amanar da aka damƙa masa, musamman ma da ya rinka tuna maganganun ummi kafin ya taho. Ya kusa kwashe awa ɗaya durƙushe a gabanta, tana masa nasiha da ƙara tuna masa nauyin da ya rataya a kansa. Hakan yasa ya ƙara jin wata hoɓɓasa a kasan kula da iyalan nashi. A hankali ya fara takawa zuwa inda take zaune, ta wani makure waje ɗaya. Dariya ma ta bashi yanda ta yi din, amma da yake ba gwanin yin ta bane, sai ya dan murmusa kawai shi ma a iya lips din shi ne. Kawai ya zauna kusa da ita sosai, yana ƙara binta da wani mayataccen kallo na so da tsantsar sha'awa. Idanuwansa ya dire kan hannunta
da ya sha zanen lalle baki da ja, wanda ya zauna sosai akan farar fatar hannunta. Ya yi matukar bashi sha'awa, hakan yasa bai san lokacin da ya kamo hannun nata ba. Ta yi sauran dagowa ta kalle shi, gira ya daga mata yana murmushi. Yau sam ya kasa ɓoye farin cikin da yake ciki. Kasa ta yi da kanta ganin abin take tamkar almara. Wai yau ita ce da nunar rana ƙarƙashin inuwar aure. Wannan dai ɗan Balaraban da suka fara haɗuwa a hanya ta yi masa rashin kunya. Ikon Allah kenan, ya fi gaban wasa. A baya idan aka ce mata wani abu makamancin aure zai shiga tsakaninsu, za ta garyata ne. Alhamdulillah, kalmar da ya furta kenan. Ya saki hannunta ya miƙe tsaye yana faɗin, ki alwala ina zuwa. Daga haka ya fita daga bedroom ɗin, ta bi bayan shi da kallo. Ba ƙaramin tafiya da imaninta salon gayin nashi yayi ba. Yayi kyau har ya gaji. Yana sanye cikin dakakkiyar shadda ruwan zuma da ta sha rantsatsen aiki. Ya kafa hula zannabukar kalar zaren da aka yi aikin da shi, sai bakin takalmi da ke sanye a lallausar kafarsa. Haka ma hannun shi yana ɗaure da agogon fata baki. Bata taɓa shakar kamshi irin nashi ba. Nashi na daban ne, mai saka nutsuwa da sanyin zuciya. Tashi ta yi ta nufi wata kofa da ta gani wanda take kyautata zaton bedroom ne. Ta buɗe ta shiga, baki kawai ta sake tana karewa bedroom ɗin kallo, saboda yanda yayi matukar tsayuwa, tamkar ba toilet ba. Ya sha rantsatsin kayayyakin da ake kawata banɗaki da su. Alwala ta ɗaura ta fito cikin bedroom ɗin, har lokacin bai dawo ba. Sai ta nemi waje a gefen gadon ta zauna, tana ƙara bin ɗakin da kallo. Matuƙa gaya ya burge ta yanda aka tsara shi. Tana nan zaune shigo bedroom ɗin, yana sanye cikin jallabiya ashkwalo mai dogayen hannuwa. Da alamu wanka yayi, hannun shi dauke da wata katuwar darduma shimfiɗawa yayi. Sannan ya daidaita tsayuwar shi akai. Hakan da ta gani ne yasa ta tashi ta tsaya daga gefensa. Suka kabbara sallar. Cikakkun raka'a biyu suka yi masu kyau cikin nutsuwa. Suna zaune bayan sun idar kanta a kasa. Ta ji saukar hannun shi a tsakiyar kanta yana karanto addu'ar nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da kowane ango a daren farkonsa. Bayan ya gama karantowar kuma ya shiga kwararo addu'o'i cikin harshen Larabci. Addu'o'i ne kala-kala ya rika jerowa wanda Hadiya bata san ma ko na menene ba. Ya ɗauki dogon lokaci yana yi, sannan ya shafa addu'ar. Ba wani jira lokaci ya shiga yi mata tambayoyi game da addininta. Alhamdulillah, su baba sun yi kokari sosai akan Hadiya wajen ganin sun bata ilimin addini, kuma masha Allah tana da kunya da saurin ɗauki abu a kanta. Hakan yasa duk tambayar da ya yi mata take mata kwaf ɗaya ta amsa. Har mamaki yayi, kuma ya ji daɗi sosai. Ya ji yarinyar ta ƙara burge shi, yana so ya ga mace tana da ilimin addini. Suna gamawa ya tashi ya fita daga bedroom din. Jimawa kaɗan ya dawo, hannunsa ɗauke da plate da cup. Zama ya inda ya tashi, ya janyo ledar da ya shigo da ita, ya buɗe ya ciro wata katuwar kaza da ta ji kayan haɗi. Sai kamshi take kan plate ɗin ya ɗora ta. Ya yago naman ya kai bakinta, kai ta girgiza masa kawai. Ya kuwa kafe ta da manya-manyan idanuwansa. Yau babu kallon nan na kasan ido da ya saba yi mata. Bata san lokacin da ta bude baki ya tura mata naman ba. Ta rasa me yasa in dai zai tsare ta da idanuwan shi, to kuwa ba ta iya yi masa musu ko gardama. Duk yanda ta so yin hakan kuma yana da wata iriyar baiwa ta Ubangiji ya yi masa, wanda gane ta sai wanda suke kallon idanun juna da shi. Ba tare da wani ya ƙara magana ba, ya ci gaba da bata naman ba tare da ya ci ko kaɗan ba. A marairaici ta kalle shi, ganin sai faman loda mata nama yake cikin idanuwanta kawai ya kalla. Ya gane ma'anar kallon, don haka ya kyale ta. Ya zuba tatacciyar madara a kwaf ya miƙa mata, ta karɓa. Kaɗan ta sha, ta dire kwaf ɗin. Bai matsa mata kan sai ta ƙara sha ba. Da kanshi ya tattara komai ya mai da kicin. Kofi ya haɗa mai zafi ya sha a nan cikin kicin ɗin, sannan ya koma bedroom ɗinta. Tana nan a inda ya bar ta. Kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa a tsorace take da ta ji shigowar tashi. Bata ji shigowar tashi ba ma. Ta ɗago kai ta kalle shi. Ta ci gaba da wasa da yatsun hannunta da tunanin abin da zai faru kuma next. Rokonta ɗaya Allah ya sa kar ya ce zai nemi wani abu a wajenta, duk da ta san ma dai da kyar ne ita za ta gama ranar da zai neme ta a shimfiɗa. Hakan ya sa ta ɗan ji hankalinta ya kwanta, duk da dai ba sosai ba. Bai ƙara so ba kuma bai juya ya ƙara fita kamar yadda ya tuna da wani abin.
Ajiyar zuciya ta sauke tana ɗan dafa kirjinta. Ta tashi ta tura kofar, ta cire lafayar, ta shiga bedroom don yin wanka. Ta dade tana dirzar jikinta saboda daɗin shawagel ɗin da ta yi using da shi. Sam bata ji karar buɗe kofar bedroom ɗin ba. Hakan yasa ta fito daga bedroom ɗin kanta tsaye, daga ita sai ondawuya ɗinta da ta ja shi sama. Gaba ɗaya halittar kirjinta a waje take, gashi dama jikinta a jike yake. Hakan ya ba wa skirt ɗin damar bin jikinta ya kwanta sosai. Komai ya fito mararan ana kallon shi. Kanta na kasa a lokacin da ta fito, hakan yasa sam bata ga gashiwa da yayi suman tsaye yana binta da wani irin kallo tamkar tsohon maye, yayin da bugawar zuciyarsa ya ƙaru saboda abin da idanun shi suka yi tozali da su. Bai yi niyyar yi mata komai ba a yau din nan saboda ya bar ta huta, shi ma din kuma a gaji yake. Amma abin da ya gani yasa nan take ya canza shawara. Ya san idan bai rabe ta a yau din nan ba akwai matsala, dama kuma ya dade a cikinta. Hakan yasa ya ji sam ba zai iya daga mata kafa ba. Ta dago kai da niyyar karasawa bakin bed. Ta ajiye atamfar da ta cire da pant da bire, kawai ta ga mutum tsaye yana binta da idanuwa kamar za su faɗo kasa tsabar kallo. Wani irin zaro ido ta yi da buɗe baki a lokaci ɗaya. Ta saki kayan hannunta a razane, ta juyo cikin hanzari da nufin komawa cikin toilet ɗin. Kyakkyawan tako biyu yayi ya damƙo ta sakar masa wata siririyar kara tana kokarin zillewa ta gudu ta kofar bedroom din. Kofar bedroom din ya haɗe ta ya matse sosai yana sauke mata numfashi. Gabaki ɗaya jikinta rawa yake, gabanta na faduwa, musamman ma da ta ji ya ɗora hannunsa saman ondawuya ɗinta kamar zai yi kasa da shi, yana wani tsuke lips. Hakan ya sa hankalinta ya ƙara tashi, kamar za ta yi kuka take kallon shi. Ta kasa kuma furta ko kalma ɗaya. Wani munafikin murmushi yayi yana yin baya da sumar kansa kamar zai yi magana sai kuma ya fasa. Bata ankara ba ta ji yayi sama da ita cak kamar wata 'yar tsana. Tsorata ta yi sosai, hakan ya sa ta kwankwame shi tare da cusa kanta cikin kirjinsa da yake fitar da wani irin kamshi mai sanyi. Bai dire ta kan gadon ba sai da ya kashe kwayoyin ɗakin, sannan ya ƙarasa da ita kan gadon, wanda ya ji tausassan shimfiɗo na alfarma. Ya shimfiɗe ta, ya mara mata baya. Bai yi sanya ba wajen fara sakar mata kiss ta ko ta ina, yayin da hannun shi suka daɗe da fara yawo a dukkanin sassan jikinta. Cike da rauni ta ce, I'm sorry please ya Habib. Ta yi maganar cikin wata iriyar murya mai kama da waɗanda ke fara shirin kuka. Ta san yau Allah ne kaɗai zai kwace ta. Sam ba ta yi tsammanin faruwar wani al'amari tsakaninta da shi ba. Nan kusa sai gashi yana so ya bata mamaki. Zuciyarta cike take fal da tsoro, jikinta sai rawa yake, tana kokarin rike hannayensa amma bai bata damar hakan ba. I'm sorry please. I'm so sorry Hayatina. Ya ja ƙarshen maganar sosai cikin sarkewar numfashi, yana shirin zare sket ɗin jikinta. Ji yake tamkar zai mutu a irin yanayin da yake ciki. Duk ya biya kiɗime mata, ya ruɗe kamar ba Habib Gashuwa da ta sani ba. Wani kayataccen salo da ya shiga bi da ita ya sa dole ta sallama masa, don ita kanta yanayin ya yi mata mugun daɗi. Duk da dai tsoro ne cike fal a zuciyarta, amma hakan bai hana ta jin daɗin abin da yake mata ba. Salo ne mai tafiya da hankali da kuzarin mutum da dole ta yi lagwas har da kokarin taya shi abin da yake din. Tuni dama ya zama wanda wuya ɗin jikinta, shi ma ya cire jallabiyar jikinsa. Sun daɗe sosai cikin wannan yanayin, sai da ya tabbatar ya gama kashe mata jiki kafin ya fara sauya akalar tafiyar. A nan fa Hadiya ta fara botsare masa, tana neman hanyar guduwa da magiya kala-kala. Cikin raunin murya shi kuma ya ce sam bai san zancen ba, neman biyan bukata kawai yake a lokacin. Ta ina ma zai iya haƙura in kana yi wa Allah da manzansa annabi? Kai hakuri ya Habib, ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Ka kyale ni, Allah ina jin tsoro please dan Allah. A zahiri dai ya ji tana magana, amma actually bai san me take faɗa ba. Yana tunanin dai rokan shi take yi ya kyale ta, amma kuma ba zai iya ba. Lamarin da yake ji a yanzu ya fi karfin wasa, ya fi tunanin duk wani mai tunani, don haka ya ƙara ba da himma wajen ganin ya cimma burinsa. Lamarin fa ba sauki, tamkar marokiya haka ta fara jero masa magiyoyi iri-iri. Ganin ta cika masa kunne da surutu yasa ya yi maganinta ta hanyar saka bakinsa cikin nata. Ɗif ta yi saboda ya kame ɗan bakin magiyar, wanda
da farko ta yi tunanin idan ta yi masa ita zai kyale ta, ashe abin ba haka yake ba. Duk da yanayin rudu da yake ciki bai hana shi binta very gentle ba, sai dai a lokacin da tafiya ta fara nisa sai ya manta da wa yake tare. Hadiyansa ce fa, yar shekara 18 a duniya, wanda yake mata kallon ba za ta iya daukar nauyinsa ba. Ganin abin dai na yi ne yasa na ja matattakun kafafuna na fita waje tare da janyo musu kofar, wanda sautin kukan Hadiya ya cika ɗakin gaba ɗaya. Allah sarki, kasa sautin kukan nata yake fita cikin dasasshiyar murya. Tunda Allah ya halicce ta bata taba jin azaba irin wanda ya habibe shayar da ita a yau din nan ba. Tayi kukan, tayi magiyar, tayi ban hakurin, amma bai saurara mata ba, bai tausaya mata ba, kamar ma ƙara ingiza shi take lokacin da yake mata da take masa magiyar. Bata taba sanin ya habib baya santa ya tsane ta irin yau ba. Tana kwance saman kirjinsa tana ci gaba da raira kukanta cikin dasasshiyar murya. Tsam yake rungume da ita tamkar wani zai kwace masa ita. Wani shaukin soyayyar take ƙara ninkuwa a cikin zuciyarsa, farin ciki na ratsa bargo da jinin jikinsa. Gangariyar kalamai kuma tsadaddu masu matukar daɗi ga wanda ake faɗawa ake ta faman jera mata cikin kunnanta cikin harshen Larabci da yake mixing da English. Yana faman shafa gashin kanta wanda kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa shi ma fa ya matsu ba kaɗan ba, duk ya bi ya tattashi saboda wahala. Sama Hadiya take jin maganganu da yake faɗa, ba kuma fahimtar abin da yake faɗa din take ba, saboda yanayin da take ciki, kuma dama ba yaranta bane wanda yake maganar da shi ba. Halin da take ciki ma kaɗai ya ishe ta. Lallai ta san ta shiga hannun maza. Nata mijin ne haka, ko kuma dai duk maza haka suke, ba sa tausayawa matayensu. Cikin zuciyarta ta ayyana hakan. Idanuwanta na ƙara cika da wata sabuwar kwalla wanda tun ɗazu Gashuwa yake aikin lashe su kafin su zuba. A hankali ya raba ta da jikin shi, ya kwantar da ita akan gadon, idanuwanta a rufe. Ko kaɗan ba ta so a motsa mata jikinta saboda yanda ya yi mata tsami ga baki ɗaya gaɓoɓin jikinta. Ciwo take ji, tana jin shi ya sunkuyo ya sumbaci forehead ɗinta, sannan ya nufi hanyar bedroom. A hankali ta bude idanuwan nata waɗanda suka yi mata matukar nauyi, ta bi shi da kallo har ya shige bedroom ɗin. Mai da idanuwanta ta yi ta rufe, tana jin wani sabon raɗaɗi na ratsa kasanta. Ruwa ya haɗa masu zafi ya fito saitin kunnenta, ya sa bakinsa yana ɗan hura mata iskar bakinsa. A hankali cikin cool voice ya ce, "Please wake up Hayati." Tana jinsa ta yi masa banza, ta ƙara rufe idanuwanta gam. Tsigar jikinta na tashi saboda iskar da yake hura mata cikin kunnenta. "Please mana baby." Yayi maganar yana ɗan ɗago kanta. Zamewa ta yi ta koma ta kwanta kawai ta sakar masa kuka. Allah idan ta tuna abin da ya yi mata, gani take kamar baya son ta ne. Tuni ya ruɗe ya shiga rarrashinta, daga baya kuma da ya ga tana bata masa lokaci kawai sai ya sunkuce ta ga baki ɗayanta ya yi hanyar bedroom ɗin da ita. So take ta yi masa gardama ya sauke ta, amma ta kasa sam saboda yanda jikinta yake san babu ƙwari. Suna shiga bai dire ta ko ina ba sai cikin bathtub, cikin ruwan da ya tara mata. Wata siririyar ƙara ta sake tare da sakin kuka, ta kankame hannun shi da ya rike ta. Cikin kukan take faɗin, "Dan Allah ya Habib, kai hakuri ka cire ni a ciki, wallahi ina jin zafi sosai." Ido ya dan limshe cike da tsananin tausayin ta, sai yake jin tamkar shi ma ya saka kukan. Shi kanshi ya sani ya wahalar da ita, amma ba laifinsa bane ba kuma wai dan baya tausayin ta bane. Hasali ma ya so ya tausaya mata din, ya kyale ta kamar yadda take rokan shi, amma kuma ba zai iya ba saboda wani maganadisu da ya rika ji yana fusgarsa jikinta tamkar mayan karfe. Haka ya leke mata duk yanda ya so ya kyale ta, hakan ya kagara. "Dan Allah ya Habib, ka cire ni a ruwan nan please." Ya tsinkaye muryar ta tana faɗa cikin kuka. Cikin rarrashi da kwantar da murya ya ce, "I'm sorry mana babe, ki hakuri my princess." Yanda yayi maganar kamar zai yi kuka ne ya bata mamaki. Sai take ganin kamar ba shi ba, kuma har yanzu ba ta daina mamakin irin sambatin da ya rika yi da yanda ya zauce mata lokacin da yake tare da ita ba. Kamar ba Mr. Habib Gashuwa ba. Shi yasa aka ce aure yana canza mutum. Ita kam tun ba a je ko ina ba ta fara ganin yadda ya fara sauya mijin nata sosai. Ya gasa ta duk yadda yake
duk da yadda take ta faman zuba masa raki da shagwaba, sai da ya wanke ta tas sannan shi ma yayi nashi wankan. Ya naɗo ta a babban tawul suka fito daga bedroom din bisa gadon ya shimfiɗe ta, ya lalubo mata riga mara nauyi ya sa mata. Hakika a wannan dare Hadiya ta ƙara tabbatarwa lalle ya Habib yana son ta. Gabaki ɗaya ya wani susuce mata, ta sha tattali da tarayaya. Dan zagayewa yayi ya bata kulawar da take bukata kuma cikin nuna soyayya wanda hakan yayi wa Hadiya daɗi sosai. Tsam ya rungume ta cikin jikinsa lokacin da za su koma bacci, ya rufa musu tattausan blanket. Ba daɗewa bacci yayi gaba da Hadiya, shi kam sai gab da asuba bacci yayi nasarar kwashe shi cike da farin ciki mara misaltuwa. Da asuba tare ya ja su suka yi sallah, sai da suka yi karatun alkur'ani mai girma sannan suka ƙara komawa wani baccin har zuwa lokacin baya bari ta yi nesa da jikinsa. Sai wajen karfe 10:30 sannan suka tashi. Duk da yadda Hadiya ta rinka faman roke-roke, bai hana Habib ya yi mata wanka da kanshi ba. Zuwa lokacin ta dan ji daɗin jikinta sosai. Allah sarki, wannan kenan. Duka anan zan dakata, sai mun haɗu ku a kashe na gaba wanda zai zama na ƙarshe don jin yadda za ta kasance. Mu huta lafiya.